It's Mukhtar canza kaddara ta ba, ba domin farin ciki na ba, ko yaye bakin ciki na ba, saka nake da gaske mamu da ba zan taɓa canza kaddara ta ba. Ni na sani na san da Allahu a hayyace ban rubuta komai ba, annabi kai ka yarda in bi ka a fari daban inda ba kai ba, gani gare ka koyaushe kai ne al'amarin da ban ka tange ba, na san da kai masoyi ne wanda ba za ya kaurace mun ba. Duk wani wanda zai taban sai ka kula ka suturta lafiya ta ni, ko wani yunkurin nufin sharri sai a yi salbu su manta ni. Ijaban kaddara kana sauyi annabi kai kadai ka yanta ni, har kunya nake ji irin gatan da ka bani ba halina ba. Da duniya ta kana kan shafe ganin idanuna, da bana ganin akwai bayan ga ka uwa uba mahaifana. Duk wani mallaki na kana kudure in bi ka sidi maulana, har mutuwa ta zo masoyinka ba zai gane kinin masoyi ba. Zamanin mu yar takaici ce annabi kun gani kuna kallo, babu abin da ai hijabi ta rufe muku shugaba ku dai bullo. Mun san ku kuke da tasiri in kuka zanayi akan allo, za mu karanta yi mu kuma wanke har mu kashe kishin mu madaruba. Ba domin farin ciki na ba, ko yaye bakin ciki na ba, saka nake da gaske mamu da ba zan taɓa canza kaddara ta ba. Yan kuka nake a nan inda hawaye bai zamo hawaye ba, na san ba abin da zan roƙa wanda ba ai ba bai kasance ba. Annaba zuciyar ta soyayyar za a cika ta ba da irga ba, tsantsar san ku ne ta jallinta ga komai banga inda ba kai ba. Idai banga inda ba kai ba. Billahil azimu soyayyar annabi ne abin riko aini, shine rayuwar halitta na Madina ubangidan mu irfani. Wani mai cika da tasiri sai da ya bi ka sayyidul kauni, maulana da kai ake alkawarin Allah ba a butulce ba. Komai za a mun amin don kai annabi kai na baiwa motsina, in an so a kini ma kai ne soyayyar ka ce ta rakina. Alfarmar kusi da manzon Allah da sarrafa ni ga raina, kai ɗaya za ka bani albarka wanda ba zai rufe ta jalli ba. Saka nake da gaske mamu da ba zan taɓa canza kaddara ta ba, kasaitar ka annabin Allah ka daidaita bayyanar tsira. Labbai kuma ina ya tiljudi mafifici silasilar shura, mai wala saufa yudi ka rabbu ka babu kamar ka ko a attaura. Mushidina ana ta mamakin ya kake ba da an rubuta. Annaba an sani da Allah kake ba wani ambatansa ba kai ba, kaɗai ta kake da rarrashi yayi haƙuri da kaunin mintuba. Ni'ima da kai buwayi ke wanzarwa akai ake ɗiba, ba dan kai ba annabin Allah da ba a raya ko kirarai ba. Ba a raya ko kirarai ba. Tsantsar godiya da samun ka halitta ke ta yi tana kaudi, ta ajiya ta tsarkake niyya ranar haihuwar ka ziljudi. Barkili idan wamar haske mai asirar dandazon daɗi, maulidin ka sayyidul kauni muke lale da marhaba duba.
cikin ka za a baiwa motsi manufar ta ba waje ɗaya ba. Rahmanu rahmar halitta kai ne tabbata silar tuba. Me aka ba su wanda ba naka ba annabu babu babu ba. Ya masanin da ba hijabi a gaban ka kana ganin dukan buya. Ya mai agaji dalilin kairati da kai ake kure niyya. Shiryayye gaban dukan zaɓi alkawarin na raya ruhiya. Mai girma azimul mukami shafi alkauni ban cire ɗai ba. Ba domin farin ciki na ba ko yayi bakin ciki na ba. Sakarki da gaske babu da bazan taɓa canza gaddara ta ba. Babullahi ta kamar sallah wanda ya je ta inda ba a je ba. Kai ka ga rabbana anan sun madana ba wanda bai karanta ba. Waya kusanci rabbu bayan ka salati yayi gare ka ba su ba. Annabi mai musunta girman ka shaƙi ne ba zai ga haske ba. Sakarki da gaske babu da bazan taɓa canza gaddara ta ba. Dan kai rabbana yake yi sun san da hakan su bi ka amma wai sai suka mance kai ka fanshe su a tun ba su zo ba babu zancen wai. Annabi ne silar zaman yanci wanda ya mallake mu jaslirai. Shi ya kamata a ta bayyana wa kira zaba da an ji tsoro ba. Mai Allah da bayi Muhammad zal irfani mai wadata ne. Mai liɗifi da jalabi habibi kai na fi so a bar takaita ne. Annabi har a yanzu mun saba kai ne yafiyar musultani. Kai na rike ina ta soyayya sallu alaika ban takaitawa. Sakarki da gaske babu da bazan taɓa canza gaddara ta ba. Annabi rayuwa mai daɗi, annabi garkuwa mai faɗi, annabi samuwa mai jaddada soyayya a zuciya siri. Annabi mai mukamin girma sirrin lahi mai kure daɗi. Annabi yau muke maulidi soyayya ce ta ruhu sababba. Muke salati hilfati muna rike a dausayin umma abi hamuna yabo muna baiti. Daga nan muke shiga hali ba garari fusuhi ne saiti. Shokin ambato halifa nan zan ce bi salam ina tuba. Sace bi salam ina tuba na ce jin sagan yana ta ba.